abokina ya kamata ka shiga harkar nan fa saboda a gane ba zai yi wuna zama da kai a gane kai kuma a ce baka harkar nan ba to sai ka ringa yarfa ma a cikin jama'a amma in dai za ka ringa yi a gane muna yi kana yi sai tafiyar tafi daidai amma in dai za ka ce mu za mu kai ba za ka yi ba to gaskiya za ka bar sabgan nan wannan gaskiya ne kawai ka samu kai ma ka samu wata ta hub da ita kawai ko kuma ta hub da kai in ce ma Allah kawai shine Allah to zan gwada sa'ata wadda Allah kin zo ta ana kin gana ɗaya ok to dama in ba damuwa wasu 'yan abubuwa ne na zo da shi ba damuwa in za ki ansa na ga kin zo cewa na kin mun amma in ba damuwa ki iya samun nan ba wai ki taimaka ki sa